Wato jama'a mata ba za su kashe ni ba da tambaya. So wannan baiwa Allah ce ina zaune kawai sai na ji ga message ɗinta ta min DM, so tana tambaya na saboda wai akwai wani video ɗina ta coming across, wai video ɗin ta ji yani ina magana akan cewa namiji yana irin fantasizing ɗin wani macen a cikin zuciyar shi idan yana having wancan mu'amalan da ita. So ita take cewa ita abin ya dame ta, ya tada mata da kishin ta kwarai da gaske saboda tana ganin cewa tana iya kokarinta, tana da tsafta, tana da kyawun sura, she is maintaining her body, yani jikinta ba inda ya lalace, and tana kokarin gyara down there babban sashen tana gyara shi da komai. Sai take cewa to me yasa za a ce kuma yana sai yayi tunanin wata tukunna ya samu erection, ya samu wannan satisfaction din, ya samu wannan jin daɗin, ya samu wannan karfin da kuzarin da ake bukata. Fahimta a cikin magananta, I try to calm her down, na ce mata ba wai rashin so bane ko kuma rashin attraction, physical attraction ne yake sa namijin baya yake fantasizing din wata zaki ga mijin matar shi tana da kyau, tana da kira, tana da komai da ake bukata, tana da kokarin wurin gamsar da shi, amma kuma yana fantasize din wani abu saboda me, saboda dadewa an dade tare ko kuma ya dade yana the same mu'amala mutum ɗaya. Maza wa'ansu mazan they are very curious, kun gane kwakwalwarsu yana rubutun, suna son su ji wani abu, su ga wani abu. So yawan kullum mutum ɗaya ɗin nan kuma maybe abu ɗaya kike mishi, ba kya ci fantasize mishi, ba kya canza mishi wayansu abubuwa. So abu kullum guda ɗaya yake gani, so wannan abun kwakwalwar shi zai dinga gaya mishi maybe akwai wata da yake gani take burge shi, maybe akwai wani abun da yake kallo yana fantasizing, yana jin cewa yana so yayi irin wannan abun, kuma abun yana ƙara mishi a kuzari da erection wurin satisfying ɗinki da sauransu. So I don't think that should be a problem. Ko kuma kiji wai ta ya za ta gane cewa mijinta, gaya mata ta yadda za ta gane cewa mijinta yana yana tunanin wata idan suna yin mu'amala. So wannan gaibu ne, abu ne wanda tsakanin daga shi sai zuciyan shi. So Allah bai ba mu ikon sanin gaibu ba. Da Allah ya ba mu ikon sanin gaibu to da mun san ways da za a yi mu san me a cikin tunanin shi a lokacin da kuke yi. To babu wanda zai iya gaya miki cewa ga yanayin yanda zaki gane cewa ga tunanin da yake yi a lokacin da kuke a wannan al'amari. So the best thing is kawai tun da dai kina jin daɗi, yana jin daɗi, baya nuna miki cewa ya damu ko kuma wani abu. Getting so relaxed a gidan mijinku, kuna ganin cewa ai ku riga da kun kama kan, ku riga da kun yi aure, you don't need wayansu abubuwa ko kuma ai iya kokarin da zaki iya yi kenan. In kika gane cewa mijinki yana fantasizing on new thing, yana so a inducing din wani sabon yanayi a cikin abun. Akwai mazan da suna so su ga cewa sai sa akwai most likely wa'ansu mazan su bi wa'ansu matan aure kamar side chick haka, saboda ita side chick tana ganin cewa bai aure ta ba, so tana yin so ta yi musu bajintan da za ta kwace zuciyar shi, ta kwace concentration din shi. So ku matan gida ba kwa iya wannan abu. Akwai wasu mazan suna so su yi amfani da elements wurin inducing muku, kamar yani irin abubuwan roba haka, gaban roba haka, ko kuma abubuwa da nasty abubuwa wanda za su yi applying muku a jikinku, ko kuma ya zama cewa ana yin wani nasty thing. To ku mata aure sai ku ga kamar ya ɗauko wani haramci ko ya ɗauko wani iskancin da ba za ku iya ɗauka ba. So maza suna fantasizing, suna so su yi wani abin da suka ga ana yi na jin daɗi, suna so su koye, suna so su yi shi, su ji wai me ake ji ne. They are anxious, kun gane? So kuma ba za ku iya yi. Akwai role play din da maza suke bukata, wani zubin matan ba shi kuke yi ba. Dan wani abubuwa da suke so a dan dinga kwalan kanan nada da waye ku ba kwa son yin shi, and then su kuma suna son yin shi. So in dai ba boundaries a cikin soyayya a mu'amalan ku, so ya kamata a ce akwai abubuwan da kuke yi, kuke ba da haɗin kai ana yi muku shi, saboda su kuma kwanciyar hankalin ko kuma ku daina ganin cewa ko kuma ku ɗauke mashi hankali daga wannan tunanin. Yawa normally irin wa'annan maza ba ki a cire mishi wannan. To duk namijin da yake irin wannan fantasizing din wata a cikin zuciyar shi, to is more likely gaskiya zai iya bin mace ko kuma yana da neman mata ko kuma wani abu, amma ba duka ba. Akwai mazan da wallahi su in ba sa son ki ma, in ba sa son mace, ba kya tada musu hankali, ba sa ma kawo ki a cikin tunaninsu.
so mazan are of different categories. So in Allah ya sa ke naki yana daga cikin mazan da in ba sa son ki ba sa tunanin ki ba ba su sha'awa, to kin ji daɗin. Kuma mazan ki namijin ki ya faɗa category in mazan da suna wannan fantasa ne, suna so a dinga yin sabon abu da a dinga yin musu, to sai ki san yadda zaki tackling din problem ɗinki. Allah ubangiji ya sa